Masu sauraro barkanku da wannan lokacin. A yau ranar 8 ga watan Mayun shekarar 2024 muke gabatar muku da wani sabon shirin namu kai tsaye daga nan Sport Hausa News. Inda za ku ji cewa Manchester United ba ta da niyyar korar kocin ta Erik har sai an kammala wasan karshe na kofin FA a ranar 25 ga watan Mayun nan. Sai dai daga barar an kammala kakar nan kungiyar za ta raba gari da mai horaswar. Kocin Bayern mai shirin tafiya Thomas Tuchel na son zama sabon kocin Manchester United idan kungiyar ta kori Erik Thomas Tuchel shine akan gaba cikin mutanen da ake ganin za a baiwa aikin horas da Old Trafford, amma kocin Sporting Lisbon Ruben Amorim da tsohon kocin Chelsea Graham Potter suna son yin aiki tare da kungiyar. Tsohon kocin Manchester United din Jose Mourinho zai so ya sake komawa kungiyar a karo na biyu, sai dai kungiyar ba ta son sake bashi aiki. Chelsea tana neman mai siyan dan wasan gabanta Armando Broja mai shekara 22 wanda ke zama aro a kungiyar kwallon kafa ta Fulham a cewar Fabrizio Romano. Haka kuma Chelsea tana tattaunawa da dan wasan Palmeiras mai shekara 17 Estevao Willian, inda za ku ji cewa kungiyar ta Chelsea ta shiga barasin mai tsaron gida na Everton Pickford mai shekara 30 a wannan kaka. Newcastle ta cimma yarjejeniyar kan siyan dan wasan Bournemouth Lloyd Kelly mai shekara 25, inda za ku ji cewa shugaban kungiyar kwallon kafa ta Barcelona Joan Laporta ya tuntubi ga tafe kan dan wasan Manchester United da ke zaman aro a kungiyar Mason Greenwood mai shekara 22. Manchester United na bibiyar dan wasan Netherlands Denzel Dumfries mai bayan jinkiri a tattaunawar cin yarjejeniyar tsakanin dan wasan mai shekara 28 da kungiyarsa ta Inter Milan. Tottenham za ta saurari tayin da aka gabatar wa dan wasan bayan ta Davies mai shekara 31 a wannan kaka. Newcastle da Inter Milan sun shiga sahun masu zawarcin dan wasan Barcelona da Faransa mai shekara 25 Jules Kounde, wanda ke jan hankalin kungiyar Chelsea, Manchester United da kuma Paris Saint-Germain. Dan wasan gaba na Roma da Ingila Tammy Abraham na son komawa takale da a kungiyoyin Premier, yayin da West Ham ta kasance ɗaya daga cikin kungiyoyin da ke zawarcin sa. Barcelona na duba yiwuwar dawowa da kociyan Paris Saint-Germain Luis Enrique don mai gurbin Xavi a kakar 2025. Dan wasa Louis Hall mai shekara 19 ya kasance wadda Borussia Dortmund ke zawarci da kungiyar kwallon kafa ta Newcastle United. Duka nan shine karshen labaran namu, sai ku tare mu a wani lokacin idan mai duka ya shu.